wannan shine Malam Zanzaro angon zogale mai kozo. To Malam Zanzaro muna maka fatan alkhairi a cikin wannan location da ka shiga na boka mai rawane 500. Boka mai rawane 500. To na kara ma 20. To kai hana matawalle shagagar da mulki ne. To Allah baka sa'a. Matawalle da ya yi na Hausa da ya go ta koma zaki. Hana mai aiki. Hana mashi aiki. Wallahi Allah ko. Ni boka mai rawane 500. Subhanallahi. Allah. Ni na. To masu kallo kamar da yadda kuke kallo wannan shirin shine wato shirin bayan fage inda wannan shine jaruminmu wato Malam Anas Zanzaro jagora kuma jarumi a masana'antar Kannywood wanda zai gabatar da wannan aktin nashi na boka a cikin wannan shiri na mai rahanai. So gashi nan dai kamar da kuke gani ana ta shiryawa sauran abubuwa ku biyo mu domin ci gaban wannan shiri.